Ya Allah. Assalamu alaikum. Ya Allah. Zo lafiya. Zo lafiya. Ya Allah. A gida. Na ji an dawo ke. To shi ke dawo. Assalamu alaikum. Na wani ku. Alaikum assalam. Baki muka yi yau a gida? Dari ne. An ce ne mu shigo da shi. Ku da zuwa. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Alhaji Wali. Na'am. Barka da shigowa. Wani lafiya. Ka shigo lafiya? Lafiya lau. Ya hanya? Lafiya lau. Masha Allah. Yawa mutanen gida. Lafiya lau. Ya jama'a kuma. Alhamdulillah sai godiya. Kwana biyu. Wallahi sai godiya. Wai gida? Kin ga Alhaji Wali. Alhaji yau kai ne a kankarar na kusa. Ya gida ya jama'a gida. Lafiya kalau ya hanya. Lafiya lau. Ya aka ji da mutan gida. Yawa. Alhaji kowa lafiya. Kowa lafiya insha Allah. Barka da zuwa. Yawa. Alhaji muna godiya. To, na gode. Wallahi da abun arzikin da kake mana wallahi godiya muke. Gaskiya ni na gode. Allah ya saka da alheri. Ubangiji Allah ya ƙara buɗe. Amin alhaji. Allah ya tabbatar da alheri. Amin ba. Na gode. Wani gida? Mun gode. Alhaji Wali ba gajiya. Da ka bar shi. Ba ku Da ka bar shi. Kai ayya na karɓa kuwa. Allah ya saka da alheri. To Allah ya albarka. Ayya Alhaji mun gode. Allah ya tsare. Aga da mutan gidan. Wani gida? Alhaji Saboda Allah da irin wannan abun arzikin da ɗan tarikin ne yake mana. wallahi mutumin arziki ne sosai sosai. Saboda Allah da ina muna samun irin wasu a karkaran nan ai ba daga nan ba. Da garin mu Kano. Kai don Allah yadda yariyar nan ba abin da zai hana mu bashi. Insha Allah sai ta aure shi. Saboda haka ni ina son goyon bayan ki 100%. An ya baka. Kina ji na dan mun bakin goya mun baya ba to yariyar nan za ta faɗi. Insha Allah. Na ga yadda take yi. Na ga yadda take za ta faɗi. Kina ji na abin da nake so da ke dan Allah dan Allah ki bani goyon baya 100%. Saboda yariyar nan ta mallaki wannan yaro. Kina ji na ba tana ciki ba. Saboda haka magana ya rage tsakanin ki da ita. Kina ji na ko yadda za a yi. Me gida? Ran da abin arzikin da aka kawo mana. Ya saka masa da alheri. Ba mu gani. Hankali da ya hankali da gida. Nauyi. Ba dole ba. Ka tunani ba daga nan ba. Alhaji. Zanuwa ce. Wane? Manya-manyan zanuwa. Ba masu sa ta ne na biyu. Ta yi kushi. Yariya akwai farin jini. Bai albarka. Kin fito wankan ne kuma ba kin yi magana ba. Kin Aiki abun arziki ne ya same mu shi yasa ma duk na bi na sha'afa. Ya mace. Magana. kuma waye ka wannan Alhaji wani ne. Alhaji Wali. Ni gaskiya umma na ga miki ni ba na son mutumin nan na ga ya mu. Kun so ba shaka ba nan naki ba? Sai na ci kafar uwarki ta baya. Alhaji batta da ni. Kai. Batta da ni in ba bakin ciki ba. Ta ya za mu haifi ƴanmu kuma tana mana bakin ciki. Wannan zai finki ne. Wallahi zai finki ne. Gaskiya ba zai lamunta irin wannan abu ba zai finki ne. Alhaji kullum sai na zaunar da ita ne mata magana amma ban san me yasa ba ta ji. Amma ba damuwa za mu game da ita. Bari zan je in dawo. Bari ta fito bayi. Ba ta je wanka ba za mu game da ita. Bari in fito. Bari in dawo. Sai ka dawo. So na fara cikin mafarki yaya zane yan uwa. Kar da ka ce baka amsa ba dan ba za na aminta ba. Cikin mafarki na raba da zuciyarki. Hawa uga daga ki amince kar da ki ce da ke ba ki so na. Cikin mafarki ka kama da so da kauna. Nake kawo naka ce za ka yi nasara zan amshi kalmar ta kauna. Kaunar ki a zuciya ta yi tasiri a ganin ki
ki da duk abin da na kalla wanke sa na sako nake na hango amince kar da ki ce da ni ba ki so na cikin mafarki ka kama da so da kauna nake kawo kar ka ce za ka yi wani sana zan amshi kalmar ta kauna da batun da kake danna ga ka riko yaudara batun mafarki ka daina yi nan dan gona ba ka yin nasara samarin yanzu akwai karya yan mata sai biyo hattara ka bar mace mini kyautar da kai mini suna gida kai suke jira soyayya ka ce kuma karya ka ki kare da ka sani na tunzura na gane muka zana guje muka tashi waje in ka gama cikin mafarki na rabu da zuciyarki kar ka ce za ka yi wani sana zan amshi kalmar ta kauna ki fara mai fara in sa miki aina yi sa'a in mata ki saurare ni kai da ki ce da ni a'a kaunar ki a zuciyata ga zahirin ta san babu akan ki ba da rana dole za da ke addu'a an kare murmure ga fure kyalsa kare zan jure kare da ki ce ba ki so na cikin mafarki ka kama da so da kauna nake kawo kar ka ce za ka yi wani sana zan amshi kalmar ta kauna so na faɗa cikin mafarki yaya zane yan uwa kar da ka ce baka amsa ba dan ba za na aminta ba kar da ki ce da ni ba ki so na kalmar da kake faɗi na riga na gane ina ka doso bani labarin mafarkin da kai a kaina in kana so idan yarka suna ta nunan akwai wasu sabo da ka kunso in ka furtan na yarda sai fansa hannu na amso kyawun sura ka ce kuma so da kake har zance kake ka dace ka ce daga a cikin mafarki habari cikin mafarki da rabu da zuciyarki kar ka ce za ka yi wani sana zan amshi kalmar ta kauna mafarki na da karuhi na ganki kina ta haske inda kalaman soke ka zo gona har ya sa na farki da na gane ki ya ce nan a cikin bacin daga na miki murmushi da gani kike shi ya safa a zuciya ki kalarki lamunce karki ce ki waje da kalmar so da kauna kalmar so da kauna